Masu kallo da saurare, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku shirye-shirye na musamman a wannan gidan talabijin mai albarka na Abubakar Rimi talabijin. Domin tunawa da marigayi tsohuwan gwamnan jihar Kano, ko kuma ce tsohuwar jihar Kano wacce ta hada jihar Kano ta yanzu da kuma Jigawa, kuma zababban gwamna na farar hula na farko a tarihin jihar Kano, wato marigayi Muhammad Abubakar Rimi, wanda yake cika shekara 10 da rasuwa idan a wannan wata, wato 4 ga wannan wata na 4. Fatan mu shine Allah ya fi masa kurakuransa, ayyukan alheri da ya assasa, Allah kuma ya sadar da ladan izuwa gare shi. To a cikin jerin shirye-shiryen da muka tanada, a yau cikin ikon Allah muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka dafa masa, kuma duk nasarorin da aka samu to tare da tallafawarsu ne da gudunmuwarsu, wato tsohuwar kwamishinar lafiya a nan jihar Kano, Hajiya Amina Isyaku Kiru MFR. Kuma wannan hira za mu ji daga bakinta, wato akan ce wai a ji daga bakin mai ita, domin duk abin da za mu faɗa waɗanda suka zauna da marigayi Muhammad Abubakar Rimi su ne a haƙu na su faɗa mana wane ne Muhammad Abubakar Rimi. Sannan kuma za su yi mana tambihin irin sirrin nasarorin da aka samu a cikin shekaru 4 da isamu ya mulki jihar Kano. Don haka ina mai farin cikin gabatar muku da Honorable Commissioner, kuma wacce take da lambar girma wacce shugaban ƙasa ke bayarwa, wato ta MFR. Duwanda kaga wannan lamba, to wata bajinta mutum itaka wacce ake zaɓa a cikin mutanen Najeriya a karrama su da ita. Hajiya Amina, mai miki barka da zuwa. Alaikum salam, assalamu alaikum. To duk inda aka yi maganar marigayi Muhammad Abubakar Rimi, jama'a sun san shi. To amma yawanci gama garin mutane sun fi sanin Muhammad Abubakar Rimi ta janibin siyasa, kuma ba laifi ba ne domin ɗan siyasar ne, kuma akan ta yi shuhura. To amma kamar ire-irenku da kuka zauna da shi, ku kun san Muhammad Abubakar Rimi fiye ma da janibin da jama'a gama gari suka san shi a kai, wato harkar siyasa. Tunda Allah ya sa ku kun zauna da shi, an yi mu'amala ta aiki har aka kai matakin da aka kai a lokacin da aka yi mulkin gwamnatin jihar Kano a wancan zamani. Hajiya Amina, za mu so mu ji a yi wa masu kallo da saurari a ɗanyi shimfiɗa, wai wane ne ma Muhammad Abubakar Rimi, waɗanne irin halayya na Muhammad Abubakar Rimi Hajiya za ta ɗan ɗarsasa wa mutane, duk da lokacin namu a taƙaice iki, domin kafin mu shiga shirin ka'in da na'i. Zan ce assalamu alaikum jama'a. Wannan rana wata rana ce a guri na muhimmiya ƙwarai da gaske, wacce ba na zato za ta samu a cikin rayuwata. Dalili kuwa shine Muhammadu Abubakar Rimi ya zo ya tafi, ban yi zato zan shekara bayan wannan tafiya tasa ba, amma ga shi ɗaya biyu ku har an zo shekara 10. Kuma na gode Allah da ya bani damar da zan zo in ɗan tofa abin da zan tofa game da rayuwar Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi daidai da abin da na fahimta. Muhammadu Abubakar Rimi mutum ne wanda nake faɗa a cikin raina, mutum kaɗan a duniya waɗanda nake kira dunƙulen lu'ulu'u, dun raf wanda yake abin nan, dunƙulen lu'ulu'u gashi nan, ɗanyen lu'ulu'u gashi nan a ajiye, duk inda ka goga har cikinsa har ƙarshe, wato gwaninta ce ta Allah wacce kuma za ta yi wa duniya amfani. Muhammadu Abubakar Rimi rayuwa ce wacce ta yi wa duniya amfani. Muhammadu Abubakar Rimi a fili ma, wanda ku kuka sani, wanda mu ma muka sani, duk na filin ne, har mun san da abubuwan da suke ba na filin ba,
wanda zamu iya dan bincinawa kadan wanda shi baya ma so a rika yayata irin waɗannan baiwa ko baye baye da Allah yayi masa wanda ya bambanta shi da sauran rayayyu. Saboda haka Abubakar Rimi alhamdulillah yau ya shekara 10 da mutuwa kuma lalle mutuwar sa asara ce ga dukkan dan Najeriya ba kuma ma a zo a kebe a ce dan Kano ko dan uwansa ko masoyinsa ba asara ce ga duniya. Cikin baye bayan Abubakar Rimi Muhammad Abubakar Rimi sune babban zuciya da Allah ya bashi wacce ya rungume yin dawainiya ga dan Adam ba ma lalle dole sai an sani kaman yanda yan siyasa suke son ayi ba shi abin da yake fada tun daga bakin harshen sa har zuciyar sa har cikin kashin sa abin da yake nufi ne dan Adam dole a taimaka masa ya samu abin da yake bukata a duniya kuma shi yana jin yana da dan abin da zai bayar na gudunmawa wanda zai taimaki rayuwar dan Adam talaka wannan shine babban nufin sa Muhammad Abubakar Rimi Allah madaukakin sarki ka isar da rahamarka gare shi saboda mu a gurin mu an ce idan mutum 40 suka ziyarci janayidar mutum 40 idan suka sallace shi wannan ana sa masa rai da rahama ko to tunda nake ina jin a Najeriya dai banga wata janaida da ta rikitani irin janaidar Muhammad Abubakar Rimi ba domin inda banda ta suyasar Arafat to banga janaida da za a ce an taru an yi wannan nuna alhini irin na Abubakar Rimi ba to in ko haka ne ai alhamdulillah Abubakar Rimi ya riga ya tsallake abun jin tsoro duniya da lahira wallahi ina masa kyakkyawan fata kuma duk wanda ya ga irin yanda aka zo aka binne shi a kanan nan to zai masa kyakkyawan zaton da fatan alhamdulillah wannan mutun ya tsallake Allah ya hada shi da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya hada shi da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa yana gaban sa amin Allah ya kyauta makwanci saboda haka wannan ku sanin sa kai masarari kenan wanda ka sani gaskiya ne sauran na ga wasu adatu cewar in kin ji na manta da suna nake tuna mun to kai ma an ka ji na manta ka tuna mun amma ai Muhammad Abubakar Rimi ya fice matsayin da za a manta da abubuwan da yayi idan ka ɗebe su da fadi kamar yanda sauran yan committee wannan suke dauka sai ka ɗebe shi da yawa ni kuma ina so a kamfata kawai ayi maganar lafiya tukuna eh dama tunda nan cikin ikon Allah ne kika jagoranta amma kafin ma mu shiga akwai abin da zan so ki mana ƙarin haske na'am ban sani ba mu ƴan ne yanzu a lokacin da kika yi zama commissioner dama an samu mata sun taɓa zama commissioner a Kano koko a lokacin gwamnatin Kogi aka fara shigo da mata su rike bakamin commissioner ba ai shigo ni dai a guri na na'am a siyasance dai shigowar Muhammad Abubakar Rimi a cikin fagen siyasa shi ya kawo mata masu dan zurfin ilimi na'am shiga siyasar shi ya je zazzakulo su zan gaya maka ranar farko da na fara ganin Abubakar Rimi a rayuwata na'am a gidan Alhaji Aminu Kano ne marigayi Alhaji Aminu Kano Alhaji Aminu Kano abokin mijina ne tare suka yi middle school ta Kano ga Aminu ga Malam Isyaku a ƙasa ake zama babu kujera ranar farko da za a yi karatun middle school na Kano nan sai Bature ya zo ya kafa allo yana rubuta ya sunanka mutum sai ya faɗi sunansa ya sunan ubanka ka faɗa sai a rubuta kai fa ya sunanka sai suka yi haka Aminu Kano ya ce kaji malam wai za a rika kiran iyayenmu
rika kiran sunan iyayen mu haka kawai ba za mu gaya musu sunan iyayen namu ba da aka zo kan Aminu aka ya sunanka yace sunana Aminu ya sunan ubanka yace Kano to sai aka ce Aminu Kano kai ba ya sunanka yace Isyaku sunana kuma ya sunan ubanka yace Kiru to har suka mutu sunan da sunan da suka rika amfani da shi suka rika amfani kenan Allahu kuma sun wato mallam Isyaku Kiru shine head boy na farko a middle school ta Kano yana nan a yanzu haka a Rumfa College yanzu ita ce ta zama Rumfa Rumfa kuma Aminu Kano a sannan shi mai unguwa ne to kuma haka suke har ya mutu mallam Isyaku Kiru da ya mutu mallam Aminu Kano na fara nemowa za a kai gawar sa gida na je na nemo Aminu Kano mallam Aminu Kano ya zo da ni da shi muka tari gawar ya shiga aka gyara shi aka hada shi aka dauke shi aka je aka binne shi ya shigo yayi mana gaisuwa sannan ya tafi to saboda haka zumuncin ba yanzu ba kuma ba a sannan ya fara ba zumunci na da domin lokacin da aka same ni a cikin gwamnatin Muhammad Abubakar Rimi yan siyasa suna so su yi min irin kamar izgilin su yan siyasa ne sun goge da siyasa na ce to ku ba da ku aka sha wahala na ce albishirin ku shekara ta 6 sanda Aminu Kano yake zuwa gidan mallam Isyaku Kiru a Anjau duk sun gama makarantar su sannan ba a haife ni ba ma nake zato suka gama makarantar amma san da ni ina gidan mallam Isyaku Kiru shekara ta 6 ina fanfara mallam Aminu Kano zai shiga jirgin kasa daga Kano ya je dutsen wai mallam Isyaku Kiru ya taryo shi da kekuna shi yana daya ana jan daya a zo a kawo wa mallam Aminu ya hau daya mallam Isyaku ya hau daya yan kilometers ko biyu ne ko uku tsakani da Anchau gidan gona inda muke zaune su zo su kwana suna turanci akan abun nan sha'anin siyasar Najeriya kafin ayi kafin nefu ta kafu ana ta turanci mu kuma muna makare muna ji ana ta turanci ana ce discrimination kana ji ko aka ce wato komai da ya kare da TION sun ja shi mu kuma mun rike ba mu san kuma komai ba akwai discrimination akwai colonization akwai intimidation akwai wane ne duk mun rike amma wallahi ba mu san komai ne ne ba Allah sai su kwana suna magana sai da kar mai bacci mu kyale su da safe in an tashi a hauke ki a raka shi tashi jirgi ya tafi Kano mallam Isyaku ya dawo Anchau shine baturen gona a wannan lokacin mallam Isyaku Kiru miji na to saboda haka idan na so mai wa yan siyasa wannan zan ce kur kuka duka gani na kamar sabon yankan rake ni tun na shekara 6 nake jin labarin siyasa a gidan da nake daga tushe na faro to ina gidan Aminu Kano muna tattaunawa akan situation din siyasa sai gari ne ya shigo zai yi abin da zai yi ya gama ni kuma na riga na gama ma kafin ya shigo da zan tafi sai Aminu Kano yace da shi this is a very good material abin da ya faɗa masa ya gama ilimi very good material politically sai na kama na tafi sannan a wannan shekarar aka zabi Rimi Allahu akbar to rana ta biyu da na gari Rimi da ido na shine ranan zaben sa ni electoral officer ce ni ya kasai ni electoral officer ce ta yaka sai ward the most vote abana wannan yaka sai din nan wato wannan mazabar mazaba ce wanda duk wanda yake wani abu ne shi a NPN anan yake tunda mazaba ce ta gidan sarki da ya ansa la wala quwwata illa billah wato abun ba iyaka ngaya maka ni din nan aka dora ni akai muka zo muka zauna muna ta aikin har muka kai kwana muka yi a gurin raba kayan aiki ba mu bada ballot abin nan ba mu bada takardun zabe ba sai bayan tsakiyar dare gobe za a yi zabe sannan muka hada motoci suka daddauki akwatuna da akwai ballot papers akwai abin dangwalawa da akwai kowane akwati aka cika masa kayansa aka kulle aka rubuta masa lamba a jikin makullin ma aka rubuta lamba aka rataye sannan bayan 12 na so mu raba akwatunan na rabawa ma'aikata suka tafi da yan sanda aka je aka kakkai wurare
da safe aka fara zabe. To an yi zabe ashe wani yaya da stamper din sa dan abun nan da ake sawa ink naji dan taba a dangwalo dangwala sai wani yaya da nashi to stamper din ko kuma wani ya dauke ka san akwai alamar akwai hamayya a cikin wannan babbar mazaba akwai masu karfi waɗanda suke da hannu da shuni saboda haka sai su iya dauke ma stamper din yara waɗanda aka iza shikenan sai ya zama idan aka dango sai muka aka dauko gongonin kifi to sai aka zuba ink a ciki dan kada a fasa sai zaben sai mutun in ya dangwala sai ya nade sai ya jefa to garin in ya nade din nan ga da wanda aka zaba an gani can kuma sai ya taba wani wuri saboda an ninke shi to anan ne nazo na tara su duk waɗanda suke wakilcin jami'in nan shida ko biyar ko nawa ne ma in ka tuna lokacin biyar ne to sai na tara su nace to sai na dauko da dabara sai na dauko ta NPN a lokacin ita ce mai hannun da shuni gashi an zabe ta ga abun ya taba wani wata daban sai na daga na nuna musu nace kun ga wannan suka ce eh nace an samu rashin sa'a wani yaya da ink pad din sa idan muka yarda muka destroying wannan duk akwatin zamu yi destroying nasa kuma wanda yace zai rasa ƙuri'unsa ya za ku yi kun yadda wannan yanzu kun ganta wa aka zaba aka ce NPN aka zaba NPN eh nace to amma kun ga ta taba nan ta bata shi kun yadda sai ya gashi a jefar da shi suka ce a'a sun yadda NPN aka zaba a rubuta wa NPN sai na manna shi a jikin board ya zama misali eh nace to kun yadda da wannan suka ce eh aka dauko wata aka ce wannan fa aka ce wannan PRP aka zaba ita fa ya aka yi ita ma haka ita ma na manna ta kusa da wannan nace kun yadda duk wanda haka ta sami wannan ba za a jefar da ƙuri'ar ba suka ce sun yadda su biyar duka tunda ba za a jefar ba ku je ku yi ta kirge sai aka samu wanda zai hada mu fada da Rimi sai ya je gayo wa Rimi to wai gashi can nace za a abun nan za NPN an zabi NPN nace za a kirga wannan abun nan da daddare shikenan sai aka zo sai ga Rimi mutum sun kai 100,000 nake zato suna biye da shi ya zo ga zabar ya kasa eh mana ya zo ya kasa aka buga kofa na bude na ga shi ne menene wai yana so ya shigo ne yana da magana nace to aka bude masa ya shigo shi kadai kuma na rufe kofa ya zo yace ya ji ne an ce duk mutane yana ji ga su kaza kaza eh kaza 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 nace haka ne nace amma ku wakilan jami'a duk ku zo suka zo na nuna masa waɗannan da na yi fasting anan nace kaga wannan da wannan nace eh nace to mun yadda ne cewa in ba mu yi haka ba za mu rasa akalla mutum 100 kaza wanda zai fada akan result din wannan zabe in ka yadda in baka yadda ba duk a zabe su a je a kona su me nace masa I have nothing to lose nace amma Nigeria din has something to lose tunda yake the best a wanda yafi kowanne cancanta zai rasa a ciki don zaka tarar da wanda zai rasa din mai mutane ne yace da nake je kike yi duk yanda zaki iya yi na yarda ayi ta yi idan dai an yi haka tunda dukka ku biyar kun yarda to ayi ta yi abin da ya fada kenan ayi ta yi nace to madalla zo ka fita ya fita to gane na da shi na biyu kenan ban kara ganin mutumin nan ba sai san da ya aika yace lalle a zo a sa ni a cikin zama commissioner ta zaben ta daukan ma'aikata to civil service commission commissioner hukumar daukan ma'aikata da na daftar da su duka Allah maka albarka to sai na zama commissioner ta biyu to commissioner ta daya yace shi abokin Rimi ne nace ni kan ban san shi ba saboda haka muka zo muka kama aiki kaman ka ce mu sunan kubi ne kenan mu biyu ne commissioner 1 2 wanda suke na daukan ma'aikatan mu akwai wani a civil service commission na kananan abin nan Sani Gadanya shi kuma sai yana nan da yana cikin committee ka gaskiya saboda haka sai komai yana cewa shi abokin sa ne nace ni kan wallahi ban san shi ba ma
ni ban san shi ba amma shekara farko sai aka sa shi ya zama acting chairman da chairman zai tafi maka na'am kowa yazo sai ci aje ta ma wajen sa ai shine chairman yanzu na ta biye da shi muka yi ta aikin mu muna interview muna duba ma'aikata muna zaben su waɗanda suka gama jami'a na'am mun je har garuruwan su mun je mun zabo su a makarantun su ko ko kananan hukumomi waɗanda suke NYSC duk inda suke mun je mun dauko su mu din da ni da Sani Gadanya da abinda mun tafi har Fatakot har ina ne inda mutane yake yin NYSC mun yi musu interview mun zabi waɗanda muke so mun zo mun offerin mun ba su aiki mun ba su aiki to wannan sai in yi digressing wannan shine gani na da na uku kenan na uku Rimi ban ganshi ba ma ni da aka ya pointin na ina anje anye dan tsar da mu amma daga nesa ai na hango shi ba jiran laba ai wa gwamna godiya an ba mu Allah ya saukake ni da aka sa aiki aka rama kan ai baka sha dariya ba sai lokacin da aka ake so a maida ne commissioner ta lafiya aka kira ni za a yi min interview nace to nazo Aminu Yusuf sunan wanda zai fara yi min interview din na'am yana tambaya na me nake gani a cikin gwamnatin nan wanda nafi so nace ai abinda nafi so ayyukan ku da suke isa kasa har gurin talaka shine babban aiki har kasa suna zuwa sai ka je gidan zana ka tarar da kandir na lantarki wuta ta ji wannan yana burge ni to me nake da shi na shawara nace ina so mu rage fada da federal government dan a samu ayyukan sirinka zuwa jihar Kano dan rika zuwa sannan kuma ni ina fata wata rana shi ya zama shugaban kasa gaba daya ma saboda quality din sa ya wuce nan ma yazo ya zama shugaban kasa mu ga wanda zai masa rishin kunya mu kyale sannan mai kuma ne wace shawara zake kara bayarwa nace shawara dai ni kam a guri na zan yi son kai karamar hukuma ta ta kananan hukuma ta karamar hukuma ta ta bebeji lokacin ana da bebeji da bebeji ce kawai akwai tigadam har tudun wada tigadam tana so ta fashe nace ka ta aje a duba shi dan Allah kan ruwan nan yazo ya kwashe mana mutane a iya baki shine na farko sannan aje a gyara mana tigadam sai ya fashe da dariya ce to zaki bani dan goro nace wallahi dama ina da shi to wai ranki rade da ma shi gwamna Rimi ake miki wannan interview kenan wai a kansa ne ai za a baka shine zai bani ai aiki zai bani amma an ke min interview da ajina wa ra'ayin wai zan bada goro nace goro mana sai ina da goro na guda ɗaya na ci rabi na dan guzuri ɗaya ban sai na bare sai nace masa ga goro masha Allah shine wannan goron da zaki bani nace shi ma da kyar na baka gobe sai na sai na gobe tunda da gobe zan ci wannan kin aje shi nace amma ni ai ku ya kamata ku bani goron an bani aiki ni goro aiki aka sani gaskiya to wannan kuna iya rage duk abin da kuke so wanda na faɗa amma wato Muhammad Abubakar Rimi a dawo kansa Muhammad Abubakar Rimi zaka dade baka samu mutane irin sa ba kadan ne waɗanda na sani masu wannan halayya ta daukaka a cikin zuciya da baki da hannu da kafa da komai yana da shi sai ka kirga su a hannu na baka iya karasa waɗannan yatsun waɗanda nake da su masu rike da wannan halayya to in za a gaya maka abubuwan da yake Abubakar Rimi yayi ko yayi to zaka zama an burge ka ko kai waye masha Allah yauwa to bari mu dora daga wannan na halayyar da shi aka sani game da shi Muhammad Abubakar Rimi mu kuma je ga fannin ki masu kallo da saurare kuna tare da gidan talabijin na ARTV inda muke kawo muku shiri na musamman na tunawa da marigayi Muhammad Abubakar Rimi wanda Allah ya masa rasuwa kimanin shekaru 10 da suka wuce kuma a wannan lokaci muna tare da tsohuwar kwamishinar lafiya a lokacin marigayi Muhammad Abubakar Rimi Hajiya Amina Isyaku Kiru wadda ta yi mana tambihi game da halayya marigayi kuma ta faɗa mana yadda ma akai har ta samu kanta a cikin gwamnatinsa
wato abin da zai bada sha'awa duk waɗannan matakai da aka bi ba wata sanayya ta ita da shi a'a abu ne kawai wanda ake ganin tana da rawar da za ta iya takawa wacce za ta kyautatawa al'ummar jiha kuma aka ba ta wannan dama kama daga lokacin da shi marigayi Malam Aminu Kano yi recommending ko kuma iba Abubakar Rimi shawara cewa kada a yi wasa da ita wannan za ta iya bada gudunmuwa kuma shi marigayi gwamna Abubakar Rimi ya amfani da wannan shawara daga fara aiki a hukumar daukar ma'aikata da ladabtar da su da karin girma wato civil service commission har kuma ta zo ta samu kanta a matsayin commissioner lafiya turanki dade abin da zan so mu fara da shi shine ya akai kika iya gudanar da aiki a ma'aikatan lafiya bayan da aka rantsar da ke tunda ma'aikata ce wacce tana da matukar muhimmanci a rayuwar jama'a domin duk abin da aka ce ilimi da lafiya to fa waɗannan su ne waɗanda kullun su ne a sahun gaba akan kowace gwamnati ya aka samu kai kawai nake faɗa Abubakar Rimi abin da yayi mun ina tsaye ina kallon ana iyo a cikin wani tafki shi ke nan sai ya tura ni ciki ni ko ban yi ruwa ba to sai da sha ruwa tul sai da na tako ƙasa to sai kuma na tuna ya kamata fa kar in bare in mutu sai na tashi bul sai da na fita ina ta Habu ina kiran Abu ana yi mun tafi ba ga Habun ba ina ta Abu sai ai ta yi mun tafi ina fadin Habu ana ta yi mun tafi nan ko ina amma yadda ruwan cikin ciki na ina neman yanda zan yi in surviving mu ko muna mutane waje suna ga gwanin ta ana ta ganin gwanin ta haka ne abinda aka tura ne a siyasa abinda ya faru shine kyakkyawar niyya da yarda cewa nagode Allah da aka yarda da ni da aka dauko wannan ma'aikata wacce zaka dora a cikin sikeli kace tana cikin manyan aka dora ne akai ba abinda na sani na kirki amma ina da yakinin na goyi bayan wanda ya dora ne akan wannan aiki zan iya kokari na ko menene za a yi mun sai an yi nasara a wannan ma'aikata dama ni staff officer ce a ma'aikatar shikenan ka ne tsinke gindin eh mana kafin zama commissioner daukan ma'aikata na'am ai ni staff officer ce a ma'aikatar lafiya ina fatan ka gane duk garnakakkun yan boko su ne suke aiki a ma'aikatar lafiya akwai likitoci akwai wanda suka wuce likitoci consultants da kowane ma iri a'a sai gani ina staff officer sai aka zo aka ce wai zan je in zama commission daukan ma'aikata na tafi nayi shekara biyu ne da limi a cikin ma'aikatar lafiya na'am biyun nan ina ma'aikatar daukan ma'aikata ne kuma yayi wani abun dariya domin wancan aboki nasa da za a bada hutu sai ya acting ya zama shine yake rike da makamin chairman shekara ta biyun na'am chairman din mu zai tafi maka kuma du na'am sai ina jin sa ga ofishi na ga nasa idan an zo ce idan chairman ya tafi a same ni a sama to wai shi zai yi acting ko ni ban sani ba ban damu ba kuma can ran da chairman zai tafi sai Rimi ya aiko yace ni ce zan yi acting commissioner to ni ce zan zama chairman idan ya ce zaki zama shugabar gaba daya ma ah haula wala quwwata illa billah ni ne ban sani ba sai chairman din da kansa yazo ya same ni yace da ni to Hajiya Amina na ce na'am yace to kinga zaki yi acting chairman na ce njiwa yace njiri ne yace kuma wallahi ba ni na sa shi ba wallahi ba ni na ce yayi ba nace to ya zamu yi da commissioner 1 eh ta dariya yace wallahi yana can gina kumburi shi ma ya samu labari eh wala aka so dai aka dora mu sai da nayi wata guda ba abinda bai faru ba na ban dariya a cikin wannan situation a cikin wannan hali to chairman dai sai da nayi shi na wata guda kuma bai fi ni ba iyawa shi commissioner 1 bai fi ni ya ba abinda nace da je ka maka ka je kai ta aiki kai mana addu'a amma ba za ka samu laifi ko ɗaya ba akan kujerar ka in ka dawo masha Allah ne maka alkawari zan yi taimaka aikin nan yanda za ka iya yi masha Allah shikenan ku aka yi haka masha Allah ba ta kagani
kuma yadda ije din haka aka dawo sai san barka a sai dai a ce ma san barka kila haka man yafi insha Allah to daga nan ne aka komo ma'aikatan lafiya da aka zo ma'aikatan lafiya ma'aikatan lafiya sai na dawo ma'aikatan lafiya ga manyan shugabanni na da ya kuma kin zo ke ci don staff officer ce ai kaga consultants da chief wane ne da permanent secretary suna gaba da ni haka yake ko haka yake da directors da wane ne duk suna gaba da ni sai ga ni an kawo ne wai ne ce commissioner wata rana ka kira ni zaka zan maka shafi guda na wannan abun bandariyar da aka rika yi insha Allah za mu dora a wancan amma da yardar Allah ne abun da na gaya musu na ce to abun nan rayuwa kaman tayar keke ce tana kewayawa tana kewayawa akwai wani a cikin su wanda aka zabe ni ne da shi zamu je mu yi course a Lagos ASCON zamu dawo in canja kada an koma makarantar mai manyan horar da ma'aikata eh mana da aka ce an zabe shi da ni da shi mu je kuma ni ce staff officer ne zan sa abu ga abun fa ne zan sa ai kaza ai kaza da wane ne da Hajiya Amina wane yana mataki na 13 na'am na albashi ne ina mataki tara kacal kuma dama mataki na 14 ne ake bukatar aje can 13 zuwa 14 wata kila amma an ga na cancanta aka ce ne zan je aka rubuta aka ce an yarda ne in je sai ya rubuta ce ya yarda ya je kuma ya gode amma shi a rika daina hada shi da kananan ma'aikata Allah a rubuce ya fada Allah ne kuma na rubuta na ce wallahi na gode na fatan ka gane to sai na dawo minista wannan ma'aikatan na dawo wai ni ce commissioner ga sunan duk consultants din sun yi kasa tayar keke ta daga ne sam da alaman ya sha to kun ga wannan life duniya kaman wannan tayar ce ta keke ta kana sama wata ranka ganka a kasa kana kasa wata ranka ganka a sama mawaƙiyar ce da ƴan mata ce na gaba ya dawo yawa nace amma wannan ma'aikata wacce take dauke da zaratan yan boko nace da su duka suna zaune wadanda suke su ake nema mafiya girma a cikin karatu likita wai yanzu Allah ya kawo ni ne zan zame muku commissioner na san ba abin da zan iya yi idan ku kai ki jawabin ki na farko ke nace wannan keken tukuna na fara yi musu shi mutumin yana zaune ya je inda ba zai rika hada ido da ni ba yana jin kunya yana ji ya mutu Allah ya ji kansa amin nace masa to shi wannan makamin da kuke gani ku ne za ku rike shi don ma'aikatar ku ta ci gaba in kuka ci gaba kuka taimaki wannan ma'aikata kuma gwamnati zai taimake mu in kuma kuka ki ma'aikatar ku ita za ta sha kashi ne in na gama zan tafi gida in ta dafa tuwo na a daki kitchen dina Allahu akbar ina da miji na ban taba zama talaka ba ban taba yin haya ba ban taba yin haya ba miji na tunda muka faro shi su ne yan senior service na farko Allahu akbar a GRA muke zama Allahu tunda miji na ina a fanfaran nan wallahi a GRA muke zama yazo yayi gidansa muke zaune akai ban san haya ba ban san wata bukatar abinci ba bai taba tambaya ta kuma albashi na ba ma balle ya ce ya san na dauka Allahu akbar daga lafiya na zauna ni ba rashin wannan yasa wata rana ka kira ni ka sha labari insha Allah to rankirdi an zo an shiga ma'aikatan lafiya ai shikenan in ga ya maka mafiya yawan su ko sai suka bada goyon baya to wanda bai bayar da goyon baya ba ma bai kawo cikas ba sai dai yayi dan lukuni ya ja da baya in ya ja da baya sai mu sa wani ya zo yayi abin da bai tayi ba shikenan Allah ya taimake ni a wannan ma'aikata na gode Allah duk waɗanda suka yi aikin mun zauna lafiya da su kuma cikin biyayya alhamdulillah da daukaka turan ki dadi abinda zamu su ki dan yi mana bayani akai wadana irin abubuwa tsare-tsare kuka samu nasarar gabatarwa wanda kike ganin cewa ya taimaka gwamnatin Muhammad Abubakar Rimi ta samu gagarumin nasara a fannin lafiya ran da aka nada ne na'am farkon zuwa na ofishin sa yana zane dube ni yace Haji Amina nace na'am abinda nake so ki yi mun asibitin bici ki yi mun asibitin Aminu Kano nan asibiti guda biyu guda biyu yace kin ga lokaci ya kare yanzu sauran shekara biyu kakki bari waɗannan wurare su yi sanya
dan Allah dan Annabi gashi nan asibitin Aminu Kano an yi shi abun nan tebur guda ga an yi kaman gine-gine ga su duk komai commissioner da na gada an riga an yi mapping out everything an zana ga inda za a yi gado 200 na farko wanda yace ai maza a fara shi shine mataki na farko mataki na farko dama an sa wanda zai yi din yace wannan ayi shi sannan asibitin bici an biya komai kafin ni in zo kuma asibitin bici duk abin da za a yi aiki da shi an shigo da shi ne ba wai da suminti aka yi shi ba ko wuta ka sa a jikin bangon asibitin bici ba zai ci ba an yi wannan lissafin saboda yayin barazanar gobara wallahi wuta ba za ta ci wannan wurin ba saboda hakan nan shi ma gado 200 ne akwai labari wanda zan baka na awa guda ko biyu ko uku akan asibitin bici dan da kaga dama a dan kisan mana kadan sai mu wuce babban shine na tarar an riga an biya kudin wannan asibiti a dollars ba da naira ba an biya kuma za su yo su zo su zo suna can sun gama aiwatar da waɗannan kayan da za a yi ginin da su na'am a Spain wata hikima ce wannan kamfanin yayi na'am maimakon yayi a America inda za a caje shi kuɗi da yawa sai suka zo suka yi a Spain it's cheaper for them ya fi sauki a gare su sai suka zo kiran akwai kayan aikin da za a yi amfani da su dokoki ma dokokin na haraji ma na Spain sun fi sauki na'am sai suka zo suka yi abun su a Spain jirgi wajen nawa na za su dauko mana wannan kayan container 100 da wani abu za su debo kayan ko wani gado 200 nan gadon da katifar sa da filon sa da zanin gadon sa uku da zanin filon sa uku insha Allah duk an sako su a cikin kayan ai ka gane ko na'am to wannan container 100 da wani abu da kuma kayan da suka fi karfin container jirgi ya debo su an kawo su Lagos a Papa da Tinkan Island ina ji jirgi biyu ne suka kawo su kudum gashi ne kuma an yi appointing na gashi ba a je an yi clearing waɗannan kayayyaki ba ni din nan na kasa ne a gaba in gaya maka na sa a ɗan takalmi na ko ya ji tsinke ma an yaba Allah muka je muka dinga zagaya kayan nan sai da muka gan su a Lagos muka tabbata kayan sun sauka ga bills of lading ya za a yi aka ce ai sai an zo an yi clearing custom duties na wannan kayan kasan dai gashi kuma gwamnati ta MPN ce ta tare MPN ga mu da PRP gashi muna fadan ko da yake tunda nazo da ina so in gaya maka abin da ya faru da ni da Shiri mi a cikin farkon zamana a cabinet zaman council da ake yi na wajen commissiononi cikin cabinet cikin council din sai aka zo aka ce shagari zai wuce bauchi to yaya za a yi sun waɗanda yan tsagerun duk suna son su danyi rigima yi kaza duk a rene dai shagarin yake sai na bana manta sai na daga yatsu na haka biyu for the first time zan yi magana a cikin wannan council din a majalisar commissiononi ya tsabi wani tsadaka ashe daya ne ke na daga na ce ina son magana a madadin majority ni majority leader ta bawa ce ni ce mataimakiyar majority leader wai me yasa muka zama majority na ce mu biyu ne da matanku sun hadu da mu biyun nan wallahi mun fi ku yawa hajiya ta bawa Abdulsalam mu ne majority saboda haka duk abin da nake faɗa ne kar kowa ya ce da ni ne ce minority wai mu biyu ne kawai mu kaza ne da kuma mu biyun nan da muka suka aiko mu zo mu yi representing nasu nace abin da nake so idan shagari ya zo bakonka ne kar a kuskura a bari wani ya tare shi baka hauka sauko da shi ba sannan ka jera mu sai ka gabatar da shi a gare mu tukuna sannan duk wani wanda zai zo da bomb blaster da wane ne sannan ya zo ya gan shi sannan mu raka shi har karshen Kano ya shiga Bauchi sai ya zai shiga Bauchi kuma ka sa a shirye reception a wurin a tsaya ya fito a yi sallama da kai ya ci gaba da Bauchin sa mu dawo saboda wata rana ina fata kai ka zama shugaban kasa in ka zama shugaban kasa
ba wanda zai maka rashin kunya mu kyale shi. Kuma haka aka yi. To ya raguwar sauran komishoni suka karbi wannan shawara. Dole suka karba ai. Ai in ya karba sun karba. Shi kuma ya karba din. Shi kuma ya karba. Wallahi kuma haka aka yi. Labarin wannan rana wata rana ka zo ka gayyato ni ba labarin muke ba labarin Rimi ne da mutuwarsa. Gaskiya. Ni ban da shekara 10 nan ba ma kila da ba zan iya maganar ba. Kuma abin da yasa ka din yake da fa'ida a siyasar mu yanzu da ta zama wai aka ce wai a mutu ko ai rai irin wannan dan bayanin da kika yi zai sa jama'a su gane siyasar nan fa ba da gaba ake yin ta ba. Dan shugaban kasa na wata jam'iyya gwamna na wata jam'iyya ba zai hana ai aiki ba. Ba shakka. Kuma ina ga ya masa nace kaga ko yan sanda da kake ganin su ne maka kaman za su yi maka rashin hankali idan aka debe commissioner AIG da waɗansu mutum biyar karkashin sa duk sauran yan sanda kai suke so kar ka ƙara hada su kai musu kudin goro kai musu kudin goro ka watsar da su duk sa kai suke so za kuma ka gani kuma haka aka yi wallahi in ka ga irin goyon bayan da yan zanda suka rika ba mu daga baya za ka yi sha'awa Allah yini aka to ake ta cewa ai sai abinda ta ce kaza kamar yanda ka sani to abinda ta ce din zai zame maka alheri ka dan kenan daga abinda ya iya faruwa a tsakani na da cabinet masha Allah masu kallo da saurari muna cikin shirin na musamman na tunawa da marigayi Muhammad Abubakar Rimi tare da tsohuwar kwamishina a ma'aikatar lafiya Hajiya Amina Isiyaku Kiru wanda take bayyana mara kaɗan daga cikin halaye na nagarta na marigayi Muhammad Abubakar Rimi kuma da irin gwagwarmaya da aka yi a lokacin mulki. Turan kirɗi an shiga ma'aikatar lafiya kuma gashi mai girma gwamna ya baki aiki guda biyu asibitin Bice da na Malam Aminu. Sababbi. Kin ba mu labarin an je an gano kaya ya aka karki wajen biyan kudin fito. Kika ce sai an biya kudin fito. Kun biya kudin fito ko kai aka yi? Ai da muka zo ana zancen fito aka debo bills na leading ko kuma takardun abun. Sai aka ce duk a cikin Spanish aka rubuta su. Ba da Turanci ba. Ba da Turanci ba sai an zo an fassara su daya bayan daya sannan a gane wannan na asibiti ne kawai wannan kuma za a iya samun sa anan. Sai aka zo aka zauna Spanish abunan ma'aikatan jakadan su ya aiko da mutane aka so ana ta yi gashi kowace rana kayan mu na kwana a wof ana charging akwai damaraji da ake ciya damaraji 10,000 ko nawa kowace rana duk rana in ya kwana akan iyaka sai an yi kaje ka ga ta kafin mu gama inspection ma mun fi sati guda sannan gashi kafin aje a gama akwai wannan fassara la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim na rasa abinda zan yi na tafi nazo naje na ce ma Rimi kaji abinda ake ciki sannan yanzu yaya za a yi gashi za a yi dan clearin nasu kuma sun ce za ma mu biya custom yace subhanallahi to yanzu ya za a yi nace to ni dai naje na samu Musa Wara shine shugaban custom director general na custom to ya kuke kiransa na custom commissioner ko custom yanzu a lokacin ana cewa controller general shine controller general naje na same shi nace to kaji fa mun sai boka yan asibiti yanzu ana can an shake mana waya an ce wai sai mun biya duty kuma kayan nan sai an fassara su da turanci sannan a gane ga wadanda za a iya saye a nan ga wanda ba za a iya saye a nan ba ga wanda yake na asibiti ne kawai ga na gini yaya za a yi yace to aje a fassara din shikenan sai na dawo a fafa da tinkan nace to ya ce za a fassara yaya za a yi sai na ce masa Musa shi controller general dan girman Allah ka bar kayan nan mana su wuce in ya so daga baya kwayi mata duty din nan sai a yi lissafi sai aka ce wai sai an bude an duba sannan a gane ma abin da ke ciki to muka gane idan aka gane kayan cikin container 100 din nan za a iya tarewa a saci wasu sai na zo na samu Musa Wara na ce da shi Musa ya ce na'am na ce ganin Allah dai kaga idan aka tona asirin kayan mu za a sace su fa ka taimake ni mana aje Kano a yi musu inspection din nan tunda akwai custom akan eh mana
kafin nan an gama fassara din nan kafin nan mun san ko nawa zamu biya na na din su kuma jami'an kuran nan sai su bude su gani haka fassara take shikenan yace da ni to ya yarda kina da yin sa a haka na ta hozo bu ga yarda kaman dana yake ai wannan Musa mutumin kirki ne sai na je na same su na ce ko ku a papatin kan yaya zamu yi ga controller ya bada izini zamu kwashe kayan mu mu kai Kano in ya so ku bi mu Kano ku hada aje a cin ai a bude a duba ai a tantance eh sannan a tafi da takardar da aka yi fassara a ware mana duty din da zamu biya yace to shikenan mu je a gani muka je muka sake inspecting da shi da su mutum biyu da tinkan mutum daya a papawo daya aka ce eh yace ya ga kaya nace to a sakan mana kayan su tafi Kano yace to sai an zo an yi rubutu a jikin kowane kayan sannan za a tabbatar kaya zai iya fita aka debo mutum wajen goma sha wani abu aka ce za su zo su je su yi wannan abu ina ta zumudi ina ta murna sai da muka je aka zan aka duba duka aka nuna musu ga bill ga kuma ta kaya su zo su sa hannu kaya su fita suka ce to da control mate mai aikin shugaban su ya tafi su ma sai suka bace inna lillahi sai na taho na ce a kai shugaban su yace na amma ce ban sake ganin ko mutun daya ba sai ya dariya yace to ko shagari ne ya shigo da waɗannan kayan sai ya ba su kudin shan gari wato abun ba kike da ba ma boyewa wallahi ko shagari ne ya shigo da kaya container 100 da yan kai wallahi sai ya ba waɗannan masu zana wannan wani abu su shagari ke ko gashi ba komai ajakaiki an kawo 1800 an ajiye a liaison office na clearance eh ko zan yi wani abu ko sai ayi wani abu na tilas sai na taho Kano da gudu na zo na samu Rimi na ga ya masa na ce to yaya labarin yace ai yanda za a yi aje kurum a lissafa dan wani abu a basu a rabu lafiya ai mu idan aka taimake mu kayan mu suka iso Kano an mana komai ai Musa waran nan ashe mutumin kirki ne ai ni ma ina so masa abin kirki in jiremi sai na yi masa abin arziki shi ma sai ya san ya yi wa Kano wani abu Allah sarki shikenan sai shi mutumin ina ne Musa waran kafin ki dora sabbin nan ina jin sakkwata ne ko na'am na'am to masha Allah ina jin ba sakkwace ne masha Allah ko ba sakkwace ko ba zan fare daddai shi ya daya suna hade da lokacin nan ma shikenan sai muka zo muka aka lissafa aka ce ya kamata a ba tinkan kaza a fafa a ba su kaza sai aka zo aka rubuta voucher na rubuta na ce a ba da kaza haka bayar muka je har a office din ma aka raka ni muka je muka kai musu check din su sannan aka zo aka so mu fitar da kayan mu suka dauko hanyar Kano aka fitar da kaya suka to sun taho hanyar Kano na taho ina ta murna a jirgin sama na riga su isowa da suka zo sai aka tare motocin farko sai aka kai su officin custom na Kano to wai a nan za a yi inspection din nan ma sai da muka shiga muka fita naje na samu custom nan nace nace masa kaga Musa wala ba zai sakar mun kaya Allah ya saka mun kayan ka zo kace kai zaka bude mun su anan a kwashe su ba ka kai su can site ka je ka bi kai inspection in kana su shikenan na ga wari mirimi ma yayi musu magana shikenan aka shige da kayan mu zuwa bici kai tsaye zuwa bici kai tsaye to wannan abin da aka yi na clearance mun abinda muka kashe bai fi rabin kudin da muka kai muka yi depositin a liaison office ba masha Allah ni na baro kudin ma na manta Allah ina fatan ka gane gurin ki kaya su taho Kano kaya su taho Kano kudi suna hannun office ba wanda zai taba su gaskiya ba za a fitta ko kobo daga wannan vote din ba sai na sa hannu ni ko ba zan sa ba Allahu akbar saboda haka na taho na bar wannan abinda duk kurin gurin mu a zo a kafa asibitin nan ayi shara aka zo aka samu muka nemi kudi aka ce ai clearance na wurin ma sai da kudi don ba a sa shi a cikin contract ba nazo wurin Rimi nan da nan yayi approving aka je aka ba su abin da aka yi demanding aka mika musu aka mika duk nan da nan aka zo asibitin nan yan watanni daya biyu an gama tun da prefabricated ne an riga an gino su tun daga can zuwa kurum ake aka zo aka kafa su masha Allah to wannan labarin asibitin bici babban kenan ko da yake inda zan zo in baka wani shafi daya ko biyu game da asibitin bici sai ka yi hawaye saboda ni
To ai a dan gutsira ma. Ai. Wato daga baya sai aka zo aka rinka tunanin wannan kudi da aka je aka ba su na clearance din nan. Na Lagos kenan na Costa. Na Lagos. Wannan abun ba daidai bane. To ana so a amaguzani nace to abinda zan yi rimi. Ba zan ma bar aikin naka ba sai an je kotu an yi duk abin da za a yi yace ha ba da Allah. Cha nake duk abin da zaki sai kin zo nan nace eh yace to ni na san kin yi don Allah da bude. To daga suwaya suwa ba daidai bane daga cikin gwamnatin ne ko daga waje. Ba ruwanka da wannan. To ranki radi bayan an gama ba ruwanka da wannan amma yanzu da yake na so mu bude baki a shirye nake akai ne duk kotun duniya akan wannan maganar. To ya aka yi wajen maganar ma'aikata? Ai dambarwa. An shirye asibiti. Eh sai kuma maganar ma'aikata. Akwai ma'aikata duk an neme su dama. Ai ma'aikatan nan wato a shirye take akan duk wani abin da ya taso mata ba. Wallahi duk ma'aikatan da ake bukata dama an yi iyamakin nasu kuma mun zo mun yi abuka. Ina fatan ka gane. Duk ma'aikatan da ake bukata ba lalle sai da muka debo waɗansu da yawa daga waje ba. Waɗanda muka nema suka zo suka nema ma daga wajen an yi approving an dauke su. Tunda dai su ake a samu ma'aikatan da su ake a samu ma'aikata kawai su kama aiki kuma daga ko ina zuwa ake asibitin bici. Daga Nijar ma ana zuwa ballantana nan Najeriya. Asibitin nan yana da amfani kwarai da gaske. To mu je ma asibitin malam ya aka yi asibitin malam. Asibitin malam ma a shirye na zo na tarar da an riga an yi shi na gaya maka abinda Bahaushe yake ce maka sanfoti. Me ya sanfoti? Da yake ni dan ban jima ba. Ba kai ya Hausa ba ko? Wato an riga an yi hotonsa an ajiye na zo na tarar. Na'am. Filin sa ba iyaka amma an dauki dan wani wuri kadan za a yi gado 200 din za mu fara yin sa kafin a sake zabe ai ka gane ko mun fara kakas ana ta biyan su ba sai wani dan siyasa yazo ya ga fili ba iyaka ba din ka duba dan ba za ka gano karshen filin wannan asibitin Aminu Kano ba sai ya rabe wuri ya ba yan siyasa ya ba mutum wajen 150 rumfuna a wannan gurin kurum aka zo kakakaf aka so mu kafa rumfuna dai ina ya sabuwar commissioner ta sai aka zo aka gaya mun aka ce gashi can fa ana ta gine miki asibiti filin asibiti na shi ko yar mota na zo naga ana ta yi na wuce na dawo sai na nufi gidan Rimi to Rimi Allah ya ma Rimi albarka wannan zai nuna maka Rimi yana ganin girman fa yana ganin girman mata Allahu Akbar in ba haka ba da na tafi na je na same shi yana shirin shan ruwa ana azumi ne cikin azumi ina cikin azumi a corridor din nan wani dan wani wuri na waje a nan a gidan nasa an zuba masa din sa yana kokarin karyawa sai gani aka ce ga commissioner lafiya ta zo yace to ta shigo na shiga lafiya commissioner nace ai lafiya lafiya dai kaji har ya dauki cinyar kaza zai shi sai aje sai mai da ita ya dauko waya ya buga ya ce ina wannan gidan nan ku na CCTV CCTV yau ba za ku rufe ba har gobe ko wani minti 15 ku fada za a rushe wanda duk aka zo aka tarar yana gine a asibitin duk wanda yazo ya gina wani abu a asibitin nan namu za a rushe gobe da karfe 10:30 in yana bukatar wani kayan sa ya debe in baya so ya tafi za a markade ai ka gane ko CCTV kenan aka ce ka sa mutane so ilahi in wannan ya ji bacci wannan ya zo ya ci gaba da sanarwa ya buga radio haka ya gaya musu haka nan ya buga wa commissioner yan sanda ai yace dan yan sanda ya gaya masa yace zaka kawo motocin yan sanda gobe da karfe 8 a kewaye gurin nan ya buga wa shugaban sojoji yace a debo bindigogi a zo a kewaye gurin nan wanda duk yace zai ja da wani abita kansa kuma commissioner works ma'aikatar ayyuka yace duk inda katafilolinka suke su taru to gashi hira ta dauko gangara ranke rabe kuma ana cewa lokaci ya kare tamban da abunka wannan ai wannan dai sai ka sa shi ko ya kare kwarai kuwa ka debe abinda zaka debe na surutu na dazu to ranke rabe ai ina fatan ka gane wanda kaga na bai ba sai relevance ba ka debe shi amma wannan ne abin da ya bani dariya bayan na koma gida to nace Rimi in banda abin sa da hauka nayi fa
nazo ban san ana yin abun nan ba na mafarkin wani abu nazo na gaya masa kudum ya kama aiki tun bai duba ba wataƙila abu abin da kika yi a baya ya sa ya yarda da cewa duk abin da kika faɗa akwai gaskiya a cikin sa aiwa yana da record ɗina tun farkon aiki na to kin ji bayani kenan ranke da yana da record ɗina tun farkon aiki na ni aiki na shekara 16 ina aiki ai a gwamnati kafin kika kujerar commissioner kafin hukujerar commissioner ina aikin na shekara 16 rannan sai suka tsunduma ni cikin siyasa group to ranke da wannan dai shimfiɗa ce muka dora kamar yadda kike ba mu alƙawari insha Allah za mu dora mu fada da abin wannan ya zama mana mun yi shimfiɗa akai amma Allah yadda zamu dora kuma zamu da fito da abubuwa da irin ma nasarorin da aka samu dan yanzu kamar shimfiɗa ce muka yi masu kallo da saurari haka zamu tsayar da wannan shiri da muka yi kan tuna da marigayi Muhammad Abubakar Rimi kamanta eh aka ce za a fadi abinda ba a taba fada ba an yi haka akwai abinda mai gidana manajan shirye-shirye yace kin taba yin alƙawari cewa akwai wani abu da zaki fada game da Muhammad Abubakar Rimi yace kusan shekara 3 bayani ne yace to wai ya kamata yanzu Allah sa na rayu har yanzu Allahu akbar wato abu ne wanda ba bukatuwa nake da ita sai an fadi ba amma a matsayina na mutum dan adam bil adama kuma matsayin shi kansa Rimi mutum bil adama wanda muka yi aiki tare a lokacin nan bayan da kake gani na din nan fa manake ina fatan ka gane kuma ya karanta du labari na ina tsammani kafin ya bani aikin nan nake cewa zan iya rantsuwa wallahi tallahi billahi har na gama aiki da Rimi bai taba gaya mun wata maganar banza ba ta mutuntaka ya nuna wani sha'awa ko wani abu wata rana in kazo kaga hotunan mu tare zaka yi mamaki mutumin nan bai taba furta wata magana wacce za ta bata mun rai ba in fact sanda nake ta yin waɗannan ayyuka ana ta gani ana ta cewa matarsa kin bani sai abinda ta ce kaza kaza sai da ta rasu yace to ku da kuke zugata bari in gaya muku abinda ya dame ku ku ba fashi ya dame ta ba ita saboda haka na gode wa Abubakar Rimi da ya rike honor din sa a guri na ya rike honor dina amma ya rike mutuncin sa a guri na domin da ya nuna wani abu da na aje masa dan aikin na koma kitchen dina bai taba nunawa ba wallahi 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 Allahu akbar da Allah azumai shaida Allahu akbar har nakan ce ba mutum abin da zuciyata in ya taba jiki na Allah kada ka bani abin da nake nema duniya da lahira Allahu akbar ta wannan irin barna Allahu akbar ina fatan ka gane saboda haka Rimi kenan wanda baka sani ba Rimi kenan wanda bai taba neman mata ma a gaba na ba in yana yi ban ce baya yi ba bai taba ba in ana yi ma boyewa hada ake yi saboda akwai wani muhawara da aka yi wata ran a gaban sa ya kamata wata ran ka nemo ne to ranke dadi haka zamu ja labulan shirin Allah akai yan uwansa gaisuwa ta fatan bada hakuri na ga yan uwansa wanda suke yan uwana ne in ka gari mu ka ganni ko ka